Hello guys, wannan bidiyo na 19 inda muke koya mutane first trade step by step. A wannan bidiyon za mu bayani akan abubuwan da ake cewa strategy da mahimmancin strategy. Da kuma wani strategy mu za mu yi amfani da shi. Za mu yi amfani da strategy da ake cewa price action strategy. A wannan price action mu za mu select abubuwa masu mahimmanci wanda ake cewa support and resistance, wanda su ma kusan strategy ne wanda mutum zai iya amfani da su don ga taking trading hankali kwance. A takaitaccen strategy wani hanya ne wanda mutum zai zaɓa da kan shi irin salon da zai dinga amfani da shi wajen shiga kasuwa ta hanyar irin analysis ɗin da zai dinga gabatarwa domin ya gane wannan market ɗin options za ta ko down trend a inda ya kamata ya trading ba inda bai kamata ya trading ba. Wannan strategy shi ne zai taimaka ma wajen ka san wannan abubuwan. Kai tsaye za yi magana akan support and resistance. Support and resistance su ne strategy da ake amfani da su kuwa suna under price action strategy ne. Wannan support and resistance din su ne za su ba mu damar mu ce key level inda ya kamata mu dinga trading din su, wasu waje ne masu ƙarfi wanda suke dawo da price. Wannan idan kasuwa tana tafiya ƙasa har inda ta zo wannan level din ana expecting kasuwa za ta koma tafiya sama. Haka idan kasuwa tana zuwa sama ta sanadiyar zana wannan level din da wanda ake cin mai resistance za ka gano kasuwa ba za ta dawo karewa. Wanda shi kuma na ƙasa idan tana yi ƙasa akwai inda ita yi ake cewa support za ta dawo tashi. Ba za ka gane support and resistance. A takaicen support da resistance su ne suke dawo da kasuwa sama ko su dawo ta ƙasa. Layi ne wanda za ka zo ka ga ka ja shi kamar haka kasuwa da ganca ya zo na respecting ciki. Kana respecting ciki ka yake da za ka yi trading a nan ka yi trading a nan ka yi trading a nan. Haka in zo saboda ka yi selling a nan ka yi selling a nan ka yi selling a nan. Haka in ta yi breakout za ka gane ta yi breakout daga wajen ya ciwo da fiya sama ka bi wannan kasuwar. A takaice da support a distance take, amma zan muku bayani dalla da kowa zai fahimci kasuwar a distance take. So kamar yadda kuke gani a wajen nan. A wajen nan gashi na zana wasu layuka guda uku inda gashi na ƙasa mu za na sa mai kala green ko sai wannan din nan na sa mai rabinsa na sa mai red, sunan na sa green, sunan na sa red. Na bambanta kalar su ne domin kowa ya gane menene support and resistance step by step da kuma irin aikin da suke yi. Shi ne dalilin da yasa na canja kalar su. Wannan na ƙasa shine ake cewa support. Na ƙasa shine ake cewa support kamar da gani gashi na rubuta muku sunan shi a nan wajen. Wannan na ƙasa shine support. Sai kowa ya gane sunan shi kuma nan bayani akan aikin shi sai ka fahimta. Na ƙasa kenan shi ake cewa support kamar da kuke gani. Gashi nan mun rubuta shi a nan. Wannan kuma na sama ta wanda muka rubuta resistance, wannan dai shine resistance na saman nan. So za mu bayani kuma akan irin aikin kowanne da kowanne da kuma irin abubuwan da za ka bi wajen yin trading na wannan support and resistance kuma gani. So kamar haka yadda ga muku wannan shine support wanda yake zuwa ƙasa. Na sama shine resistance. Za mu magana akan shi kuma na tsakiyar nan. Wani waje ne wanda support yake zama resistance yake iya zama support. So amma kafin ya kamata ba mu fahimci support da resistance dalla yanda yake. So za mu je kai tsaye domin mu muku bayani akan practical irin aikinsa da irin result ɗin da yake bayarwa da kuma inda ake cire support da wanda ake cire resistance a cikin trading. So za mu fara amma da abin da ake cewa support. Wani waje ne wanda yake dawo da price kamar da muka gaya muku. For example wannan shine price inda market take nan wajen. Kashin na an ja wani abu. To wannan wajen na ƙasa don kasuwa ta zo ta taɓa shi shine support namu. Koyaushe inda kasuwa ta taɓa wannan wajen muna expecting kasuwa ta tashi sama za ta yi. Lokacin daga nan za mu buy a nan wajen misalin mu kasuwa za ta iya zuwa resistance namu. Ita ne resistance za mu fita a resistance ne za ka samu damar yin selling ka biyo kasuwa ƙasa tukunai ta dawo ƙasa a wajen da kuma support again ya ƙara samun opportunity da zai mai da kasuwa sama. In ta dawo nan wajen ku ƙara samun opportunity da zai dawo da kasuwa ƙasa. Kare kenan ka san inda take zuwa daga ƙasa ka san inda take zuwa daga sama. Kuma wannan shine support na ƙasa shi take taɓa take komawa sama. Shi kuma resistance shine na sama wanda take taɓa shi take dawowa ƙasa. Za ku ga tana yawo tsakanin support a resistance kenan. Za ku ga tana tafiya haka tsakanin support a resistance. Su me yasa muka zana wannan wajen? Shi ne za mu magana a tauhi.
akwai abin da ake cewa breakout tana iya tafiya cikin support a resistance nan amma da ta bayar ta fita kuma da cikin direction ɗimawa cikin wannan wajen. To for example a nan wajen idan kasuwa ta tana tafiya sama kuma ko yaushe muna sa in ta zo nan wajen za ta dawo ƙasa ko to za ta iya zuwa ta haka tukunna ta ci gaba da tafiya sama. To wannan resistance ɗin namu shi kuma kuma support zai yi domin kana ce mai resistance inda za shi a sama wani ya dawo ƙasa shi ya ta dawo restricting ta ƙasa tukunna ta dinga tafiya sama. Kuma kenan wannan a nan resistance ne inda a sama yake a nan wajen shi ta yi sama tukunna take ta mai sake dawa to ta dawo da shi kuma shi za ta dinga ta baya ƙasa kafin ta fi sama. Kuma kenan za ta create sabon resistance a saman nan kenan. So wannan resistance da ta bari shi kuma zai koma support kenan. Resistance yana koma support yana koma resistance. Shi kuma yadda ake turo za ka tura in ta taɓa in ta alamun za ta dawo ƙasa in daga tafi mai ɗan sani ɗin ba sa ka zama da sami confirmation ba. Idan ta break out ana cewa abin break out. Idan ta fita daga wajen ta fasa wajen za ta jira ta dawo wannan zone ɗin. Sai ta dawo tukunna ka san yara su ɗinka ne sai ka nemi bayan a wajen sai ta je saman nan sai ka saki trading ɗin hakan ka samu opportunity da aka biyo sai ne sai ka biyo sai ne ka samu opportunity ka fita ka ƙara samun wata damar ka ƙara kamar trading a sport. Kaga ce nan ba kai ba yin trading a tsakiyar nan ba za ka yi trading ba. Da misali ga cewa za ka yi bai daga nan ka ƙara sanar wajen ko kuma za ka yi sell daga nan ka ƙara sanar wajen ba haka ake ba sai ka jira ta dawo ainihin cikin zone ɗinka support ɗinka ko kuma ta da shigo ma resistance ɗinka a nan za ka ringa ɗaukan turobi. Shi ne za ku ga wasu yin analysis za ku ga wani mutum ya ja layi guda biyu wani ya ja uku wani ya ja hudu wani ya ja biyar. Domin yin jan sama da ɗaya shi ne za ka iya jan support ka ga resistance kana taimaka naka resistance ɗinka ya zama support ko kuma support ɗinka ya zama resistance har saboda haka za ka yi samu amma irin haka nan sau ɗaya misali jin yana support da resistance ɗinka a ƙara breaker nashi resistance ɗinka ya zama support ɗinka ya zama resistance maybe ta ƙarin haka support ɗinka ya zama resistance ɗinka ya zama support haka idan sai take ka zo kasuwan ga shi da inda ka ja shi amma ta yi breaking wajen nan kaga za ka iya ganin tunin layi wani ya ja ɗaya wani ya ja biyu wani ya ja uku wani hudu wani biyar ya danganta da wannan breakout ɗin da ake wa mutum da kuma direction na market. So wannan hanya biyu zan bayani akan tsare-tsaren da kasuwar take tafiya da shi a under wannan support a resistance. Idan market tana ranging wato tana tafiya tsakanin sama da ƙasa for example ba mu goge wannan da maza. Idan kasuwa tana tafiya tsakanin sama da ƙasa haka wake nan shi ne support sai ta zo resistance sai ta dawo support sai ta zo resistance sai ta dawo support haka sai ta zo support sai ta koma resistance sai ta zo support sai ta koma resistance haka. For example in gani za ga muku na ƙasa shi ne support na sama shi ne resistance. Kayan kenan duk wata dama da ta zo nan wani za ta nemi bai duk damar da misali za ka yi bai a nan ka bi object duk damar da ta za ka samu ka bi nan duk damar da ta za ka shiga a nan ka fita a nan duk damar da ta za ka shiga a nan ka fita a nan kenan kana neman buy opportunity a wannan ranjin din da take shi kuma za ka tuni in sani a yanda market take ranjin amma na babban time frame zan magana akan time frame din da aka ce su da resistance haka wannan resistance sun naka kuka gana shi za ka jira sun babu ta dawo za ta ba confirmation ta dawo wajen nan sai gaba haka idan ta ƙara dawowa za a ƙara zuwa ta fita haka idan ta ƙara zuwa nan wajen za a ƙara bi sannan ka fita a bi ta yi kuma za ka nemi mai kawai a nan za ka nemi sani a nan yayin da kasuwa take rage ko su idan kasuwa tana tafiya off trade zan magana akan idan kasuwa tana tafiya off trade da ake trading na sport da ake trading na resistance haka yanzu kun ga yadda ake trading idan kasuwa tana consolidation kenan ko tana range tsakanin sama da ƙasa haka za ka rinke kenan bin buy a support ka bi selling a resistance. Idan kasuwa tana tafiya up trend kuma tana trading support a resistance shi ne ga tana haka ga support ga resistance ga support
ga resistance, to ita zo resistance ne sai ta fasa resistance, tunda dama option take tafiya ta fasa ainihin ta wuce wannan level din da take trading nashi take da price ko sai kuma wajen shi ne zai dawo da kima price daga ƙasa ta yi kenan wannan resistance din ba ta dawo su sakamakon an fasa shi mun dawo ba shi ta sama sakamakon ba ta ƙasa abubuwa ta ba shi a tafi ƙasa ko yanzu kuma ta sama aka fasa shi to kuma ake zuwa a taɓa shi a ƙasa shi kuma kasuwa da tafi sama haka idan ta ga dama inda ɗawo creative wani abu za ta ba dawowa na fasa shi ta a tafiya haka wannan da muka ga ta ga dawa zai ƙara ta fasa shi ta ɗa tafiya optimate amma zan ƙara yin babu ko yadda za ku fahimta yadda za ku understanding babu rana shana for example kasuwa tana tafiya haka tana tafiya kuma option take tafiya sai ka zo sai ka gano wani sai ka ce nan ne spot ɗin ka yake da kana sa ran kasuwa ta zo nan resistance ta zo ta dawo to sai kuma kasuwan nan da ta zo nan wajen ba za ƙara fasawa sai ta dawo ta ƙara taɓa na wajen ta ƙara fasa kaga a wannan fasawar da ta fasa ma spot ɗinka wacce ta fasa ma resistance ɗinka shi ake cewa breakout wannan dawowar da take shi ake cewa retracement wannan dawowar shi retracement wannan shi ne kuma ainihin impulsive group da market za ta zo ta yi fatan ka gane me nake nufi support yana zama resistance ba ƙara ma misali akan a yadda ake breaking na resistance da haka ko yadda ake breaking na support for example a nan wajen sai ka zo sai market kamar tana ma haka tana wa ko da ban jama nan ba ka san nan shi ne resistance ɗinka nan ƙasa shi ne support da ta zo nan maimakon ka nemi bai sai ko kai kasuwar ba ta ba ka damar yin sarwa ko sai ga ta dawo ƙasa kaga ba haƙura aka trading ba gaba ɗaya a ce ai ta bin ma sport za ka jira confirmation na sirrin ne da musulmin ɗin da za ta yi kaga ke bai wanda sport ne to amma tun da ta fasa shi in ni ta dawo ta taɓa shi a taɓa farko da ta bai alamu ne na wajen ya zama resistance kaga wani resistance ɗin wannan shi ake cewa breakout wannan shi ake cewa retracement breakout retracement to a nan za ka nemi MTB na confirmation ka bi trading naka ka bi sirri ka samu profit wannan fasawar shi ne breakout don dawowar da za ta yi ta respecting ɗin inda ta fasa line da kaza shi ake cewa retracement kuma ana ake neman confirmation na sirri idan tana breakout haka idan support ne haka idan resistance ne idan haka take tafiya for example a ce market ɗin tana nan wajen ba ɗan gyara skin mu for example a ce market ɗin da kanan take ma haka sai ta breakout kaga nan shi ne resistance ko wanda shi ne breakout fasawan da dai to in ta dawo haka shi ake cewa retracement kuma ana tsayawa a jira retracement na saboda yana da muhimmanci sosai ba a ɗaukar shi a kowane lokaci ba tare da market ta dawo wajen nan ba sai nan sai ka nemi baɗin ka kasuwa ta fi sama da kai fatan ka gane support ka gane resistance ka gane mu take tafiya option ka gane mu take tafiya downtrend haka mu take tafiya ba option nan na ba ta ka ga layukan ka misali sai ta tana respecting baya sai da fasa wani ta ƙara fasaha ga ta ƙara wannan laifin ta suna nan a rutsun su da sau har idan ta dawo yin ƙasa za ga ta yi respecting nasu sai ga ta fasa shi ta ƙaruwa ta taɓa nan ta fasa shi a da wannan shi ci ba da inda ya riga wasu na ja da yawa sai ga bayan ta ta haka ta ɗan ta ƙara respecting wanda ka bi sai mutanen dawo wanda ta yi ko ka samu buy opportunity a nan wajen ta kuma ainihin nan ka wani sai ga ta ƙara fasawa sai ta ƙara fasa pricing bayan gyara yadda kowa zai gani sai ta ƙara fasa pricing for example for example a cikin nan ne saboda can ya ɓoye sai ta ƙara fasawa sai ka jira ta dawo nan sai ka ɗaukar sirri haka idan ta ƙara dawowa nan wajen in ta baka damar yin sama ka bi ta sai in kuma ta biyar ka ƙara binta kayan kenan option take tafiya kasuwar haka take yi haka ne creating zo kayan irin da ka zo ka ja su gaba ka ja wannan haka gaba ka ja wannan haka za ka ga nan bayan ta respect nashi as a resistance ta respect nashi as a support ta respect nashi as a resistance ta respect nashi as a support haka za ka ga mai kasuwar tana tafiya option dan downtrend ne haka za ka ga tana yi haka za ka ga tana yi ne kusan market structure da muka bayani a kai akwai high da take akwai ruwa high akwai kuma wurin jin market da take kayan kenan da za ka zo ka ja shi dan ba za ka zo ka ja shi
don ba za ka zo ka gashi kaga a haka ma da riga kaga a nan misali ya ce mun samu support sai ta break out nashi kaga sai ta dawo ta respecting nashi sai ta ƙara breaking nashi da wannan sai ta ƙara dawa ta respecting haka za ga tana tafiya downtrend tunda kuma za mu magana akan trend line abin da ake cewa trend line wanda shi kuma idan ka ja shi sama za ka so da tana respecting nashi shi ya ga tana baka da ta taba shi alamu ya kamata ka ba a wajen da ta taba shi alamu ya kamata ka ba a wajen nan wanda idan ka zo ka haɗa support a resistance ka haɗa trend line baka buƙatar wani strategy da za ka je ka koya ko ka restin kuɗin ta akan wani ya ce ka koyi kaza ko ka ɓata kuɗin ko ka ɓata lokacin da akan wani ya ce kai kaza to iya wanda abin ya shiga so za mu je kan chat a wannan bugan za mu iya gani support a resistance kuma za mu gane aikin su kuma za mu iya cire su yanzu kai tsaye kamar nan wajen na ga abin da ake cewa support kuma wannan support ɗin ya zama resistance so ta yaya na gan shi kuma ta yaya zan cire shi yanzu mu ga a nan wajen na gan shi yanzu kun gani wannan support ɗin wannan lodin da ta bari gashi nan ta ƙara restricting nashi a nan wajen bayan ta restricting nashi kuma ta zo ta fasa shi bayan ta fasa shi ta retracement so amma ba da gyara kalan shi yadda kowa zai gani sai kuma akwai abin da yake son gaya muku shi fa support baya da ma support ya san nan touching ana so a lalace touching ɗaya biyu a sami touching guda biyu zuwa uku bayan ɗan canja kalan da yanda abin zai fi gani sai yi kamar nan wajen wannan shine support misali shine resistance bayan kawai da market ta zo ta yi haka kawai ka ce mai ya zama wannan bana ta yi haka kawai ka ce wani ya zama resistance sai samu a ce sai ta taɓa shi sau ɗaya sau biyu tukunna ya zama resistance haka support a samu ta taɓa shi a nan maybe ta ga ta taɓa shi a nan tun farko a samu a ce ta taɓa shi a nan sau ɗaya a nan sau biyu a nan sau ɗaya a nan sau biyu so sai ya fi ba da haɗin ganewa sosai ba wai ya taɓa ɗaya ba kawai kana ganin irin nan wajen kawai ka ce a nan resistance ne ka zo ka gashi ko kuma kana ganin nan wajen ka ce support ne ba za ka gashi ko kana ganin nan ka ce support ne ba za ka gashi ba haka ba ka jira ta samu na ta taɓa wajen nan a lalace sau biyu mafi karanci sau biyu yanzu a wajen da za mu amfani da wannan taɓawar da ake bukata a gatari ka rike wanda abu mai muhimmanci wanda na faɗa ana su market ta taɓa shi kamar sau biyu mafi karanci so kun ga a nan wajen mun samu support market karo ta taɓa sau ɗaya ta muka tabbatar wajen ya zama support so da ta zo nan ta taɓa shi na biyu kun ga bayan ta taɓa shi na biyu muna da garantun wajen da support ne mai kyau su bayan wajen ya zama support ne ya faru kasuwar fasa shi ta yi ga daga nan wajen kuma sai ta fasa shi wannan shi ake cewa breakout ta muku bayani akan breakout kun ga wajen nan ta yi breaking nashi ko ta fasa shi wannan breakout ne alamu ne na kasuwar ba su ba ci gaba ba ƙasa za ta ci gaba da yi a wannan situation din da kake bukata ka jira retracement kuma bayan breakout din na gaya mu za ta dawo kuma ta ƙara respecting line sai shi kuma ya zama resistance so kun ga miya ta dawo retracement da ta dawo daga shi da ta zo ya faru ƙasa ta fara yi kun gani ƙasa ta fara yi kun ga kewa a ƙasan nan za mu samu support nama a ƙasa in muka nutsu muka duba to misali ko in ce in muka duba baya ba za mu ga support ba misali ba to amma nan za mu yi amfani da wannan support da ta zo ta ajiye a wajen nan wannan support da ta zo ta ajiye zai ce nan kasuwa ta zo a nan a baya ta yi yawo tsakanin su a central breakout muka bi sai daga a nan wajen haka za ka sa sai ne duka da ka ja adjustment a nan wajen a nan za ka ɗauke ni na ka excel ɗin ka yana nan sai kuma ka zo ka sa tifin ƙarar kaga definitely ka ɗau wannan tifin kaga haka a nan wajen da ta dawo da ya faru a nan bayan ta zo da ya faru kuma da kanin da ta taɓa sama ta yi to ka yi nan a nan wajen waje ne da za ka samu buy opportunity ka ɗau bayan naka ta a nan wajen kuma da kana ta yin tsakanin support da resistance ɗinka hankali kwanci ka gwada shi ne inda ka ɗauke ni naka ka sa excel ɗinka a sama ka sa tifin ka a ƙasa ka ga nan ka yi ma ka ɗauke ni naka nan ka sa excel ɗinka a ƙasa ka sa tifin ka nan to me ya faru kuma bayan ta yi haka in dai breakout ta ƙare ka yi da kana buƙatar kai na sani ɗin breakout ɗin nan
kalmar da ba kuma tana zuwa da kai sanin ba ko tana zuwa da kai ba tana buƙatar wasu hanyoyi da gano ko ba breakout za ta yi ba so da in za ta breakout za ta iya ci ma yasa ga sun ɗaukan trading din ta gane gwazon bayan ta zo mai ta yi maimakon da kanan gwazon ta dawo ƙasa inda mun ga an resource ne ta fasa shi ba tukunna a ran lokacin da ai ta ba a saura a fasa ba haka na buƙatar kai sai da kowa ya sai mun ne ba to amma sanin kuma da bada confirmation ba ne faru breakout ne kaga to breakout hannun gaba amma to breakout ai ba kawai sama da ciwo da yiwa ko sai ta dawo ta taɓa wannan wajen kaga research ɗin ka kawo kenan ya dawo support shi da kanan za ka samu bai a wajen nan kaga kenan in dai ka tsaya kan na study bonus for that distance strategy ne wanda za ka samu kuɗi da shi za ka samu kuɗi da shi sosai da sosai amma sai ka mai da hankali sai ka samu psychology sa to haka abubuwan ka duka suke aiki a kowane kasuwa ne ma da za ka yi trading na crypto ne na indices ne na forex ne da ma duk wani abu da ka sa ana trading nasu haka za ka kai ta practical ka gwada zana laifin ka gano da ina ne kasuwa ta abu kaza ina ne ya zama kaza ina ne sodin da ya zama resistance kaga a wajen da in ka zo ka jira a wajen da in ka zo ka dashi za ka ɗau tifin ka a nan wajen yanzu nan da ya faru bugen gashi nan market bayan ta yi wannan kuga ta ƙara zuwa saman nan ta dawo nan wajen alamu da nan wajen zai zama resistance sai za mu samu tabbaci in ta fasa shi ta dawo closement a wannan wajen tukuna da tafi sama shi ne lissafi da farko abin da mu duba to ba mu ja shi gani ta dawo gani da muka ja shi kun gani kun ga kasuwar sai da ta dawo ta respecting nashi tukuna ta tafi off trade kayan ce nan a wajen nan ba ka ƙara iya neman buy a wajen nan ka ga za ka ƙara neman buy a wajen nan sun kai mastarin abin da za a gana ba kuɗi sosai da sosai kayan nan da su za ka ɗauki mai kifi ba ka hakan ka zo ka ja wannan kifi ɗin a wanda zan ɗin da muka ja ka ga abin da yake gawa ta rayuwa ta iya yawo a wajen sama da sau ɗaya babu sa line chart sau da line chart yana taimakawa sosai don mutum ya cire abin da kyau kaga line chart ɗin da muka ja ya nuna mana kenan na ɗazu a ɗari sama to yanzu za mu yi amfani da shi ƙasa haka ta bi amfani da shi ba mu bai da shi kokari wani yanzu ya fi fita da ya kamata ya fita da sakamakon ƙarfin ruwan ta ɓar da yi yanzu ya ƙara duba kun ga anan wajen da ya faru zan ma yana biya da ƙara taɓawa ya ƙara yin sama ka yake nan ka kalla da kyau za ka samu ba opportunity naka ka ƙara sa tifin ƙanan ka sa SM ɗin ka ƙasa so ba mu gani ya faru kun ga yanzu currently kasuwar inda take to yanzu an bayi zabi a nan wajen ta tafi saboda mu samu riba ko kuma selling value a nan wajen ko ga yaran ta breakout da selling a nan wajen ko zai iya faruwa to ta yaya za mu samu wannan confirmation din da muka gaya muku ta yaya za mu samu confirmation kun gani GBP USD ne ba yanzu ga muna neman buy wannan ba za mu ɗauki shi a matsayin breakout ba kuma wannan breakout ɗin da ta yi wani ɗan tonne ne kaɗan so breakout ɗin da muke so ta yi muna so ta yi da yawa ta zo kamar irin nan wajen tukunna su ta dawo nan mu ɗauki lodi ba wai ɗin wanda za ka ɗauka a breakout da ka ga ɗan tonne wani dizin kallo ya fita da zai iya haka ka ɗauka ba haka ba sai ka jira ta ba confirmation yanzu a nan wajen in ne mai sanyi idan ina son gane kasuwar bayi za ta tafi ko sai ne za a tafi zai zo in ja wajen nan a nan da ya abu ku inda ya candlestick confirmation iris morning star evening star in the wani sharami gobe ko ku ga bisa da candlestick din nan tashi za ta yi idan wani nan for hour temper ne su zan zo karamin temper kuma 15 minutes ko 5 minutes ko 30 minutes is different by inda nake neman wannan confirmation din kullum in na samu sun yi ba a nan wajen kuma zan samu ba zan haƙura in na haƙura zuwa an jima ko awa ɗaya ko gobe kan yau kasuwar ta yi break up kuma ke nan ai ban shiga a nan wajen na zo ta ci sarri ko don zai asara ba saboda wannan haƙurin girin da nan in ta break up ɗin kuma me zai faru sai zo da wannan break up ɗin salin ɗalin sai samu kuɗi na kan ke nan da ɗan break up a nan in da jira ta muna zuwa gano gano confirmation in bi saving in ɗau TV to haka ake trading ba wai zai gani ga ce dole sai kai trading ba
amma wannan example ne mai kyau wanda ko ni zan iya ɗauka wannan theory din in ta ba ni buy opportunity a nan zan ta ban confirmation zan ɗau trading ne in yi buy amma fa kafin da buy zan jira confirmation din da na gaya muku sosai in neme shi in na samu shi da ɗau trading din a wajen da kuma zan zo in ja wajen da akwai abin da ake cewa na cloud zan lafta a kan shi wajen da wanda sai na jira kandin ya yi mun breaking wajen nan ya yi mun breaking wajen nan haka kuma kenan duk wani shin mai wani abubuwa da ya na ba na sai wani ya yi shi a wajen ya gama to tukunna ni kuma sai zo in ɗau ba ɗin salon alin sai zo in ɗau ba ɗin salon alin kawai in je in ci tifi ɗina ni trading ɗin kamar haka ko yanzu inda ajiye zan yi misali ɗaukar trading ɗin a hakan sati fila a ranar inda ajiye min funding ɗin a nan wajen ko in amfani da funding order bayan ta ban confirmation wani ya ɗauke ni ko kuma in yi entry a funding ɗin da closing nan nan na client ɗin ni targeting nan wajen haka trading ɗin za mu ga yana tafiya salin alin har inda ka ce ka'idojin da ya kamata wannan shine misali akan spot at distance kai ma sai ka je ka practical akan ka wagga da zana shi ka ga wannan wanda suke aiki har inda za ka gwada abun nan za ka ga aikin shi sosai da sosai ba dama inda zai baka damar kai sai ne inda zai baka damar kai bayi inda zai baka damar kai bayin inda zai baka damar kai ta bayin haka idan ya dawo a ci wajen nan in ya dawo a ci sai wajen nan ka ga kai ta neman sirri sai ya dawo aka da sirri kamar yadda a nan da aka yi ba na farko sai da ƙara dawo a ƙara bai sai da ƙara dawowa za a ƙara yin bai to haka in ya fasa ba za a ƙara sirri in ya ƙara dawowa nan za a ƙara sirri in ya ƙara dawowa za a ƙara sirri kayan ke ban damar baki ne da kai sosai amma abu mai muhimmancin da nan faɗa in za mu ce sport and resistance a yanzu ka je time frame na daily ka je time frame na 4 hour ka je time frame na 2 hour a su ne time frame da aka nuna ce sport and resistance daily 4 hour 2 hour kuma ka rinda amfani da line chart ba candlestick chart ba domin ka tabbatar da inganci line chart shine wannan kun gani wannan candle din ya koma kalan nan saboda zai baka damar ka ciccire duk wani wick da shadow din na muku bayani a kansu haka za ku ta gani yanzu kamar wajen nan ma zai iya zama support din da zama resistance yanzu nan ina jimai da shi haka na gani sanar da ido na ta yaya na ga wannan wajen kuma ta yaya na gane wajen nan support ne kun ga wannan touching din da yayi to kalle shi da kyau a nan a idan ku kuna gani kusa yin breakout a nan kuma an dawo treatment a nan wajen ga shi da sun naka da fusili su kuma ta dawo ta ɗarin breakout me ya faru kuma kalli wajen da zai iya zama santar da wani abu ko to amma ba mu da shi light chart a candlestick chart mu gani za mu da shi candlestick mu ga da amfani da shi mu gani wajen haka ne ko ba haka wani in kana mun gwada abu za ka ta gani kuma za ka yi masu tarin yawwa tun so nake cire wajen kafin mai da shi haka kun gani na ja shi da wajen ko ga inda na ce alamu na yadda ka ja shi su ko ga inda na ce da ya zo respecting ko kun ga a nan wajen bai taɓa ba su amma ba in na kudin da yasa ake amfani da line chart mun tabbatar da inganci kun gani me ya faru gashi a nan ya taɓa normal a nan ya breakout a nan ya taɓa normal so nake yin da ke cewa a nan ya taɓa normal a nan ya yi breakout ya dawo treatment normal kun gani ya ƙara breakout a nan ya faru kun gani a can ya yana da misawa amma a nan in ka gyara shi za ga definitely sai bai shigo wannan wajen kun gani daga nan wajen da ya zo kawai ci gaba tafiya often haka in dai ka mai da hankali ya kai ta ganin su ko bayan yana wannan zai magana kan yawa abin nan da ake cewa breakout kuma kamar ya fasa sai ka bi selling kuma ga an tafi bayan ko sai ka bayan ko ga an tafi selling shi sa ce mu kuma ɗaukan breakout karami ko da ka zo ka rana ka ga ya ɗan fita kaɗan yawa confirmation ko ta bi shi a nan direction nashi ko irin ɗan fitan nan irin ɗan ƙaramin breakout ɗin nan kai ya ruga ba ka tsoron da aka ce ba ka bayan da lokaci a yi breakout a ba wai kowanne mitsitsin breakout da yake tasiri ba shi sa ake cewa akwai fake breakout a cikin kasuwa zan yi bayani da kan fake breakout ɗin nan sosai da sosai a next lecture wanda zai baka damar insha Allah kai masu tare time frame ɗin da zaka amfani da shi a wannan strategy ta amfani da 5-minute time frame wajen yin execution wajen shiga trading sai kuma 15-minute time frame wajen yin analysis kuma na cika amfani da daily 4 hour 2 hour kun gane kuma ka amfani da line chart shi kuma wajen samun confirmation ka amfani da wannan
so 30 minutes ba kun gaba mu sashi a kowanne ba, amma kana su kafin gane da kyan analysis sun ka iya duba wannan, amma wajen duba ba sai na fi amfani da a 2 hour ko a ina amfani shi wajen zanawa, so 2 hour ma ta amfani shi wajen zanawa wajen ganin irin wanda suke kanana, saboda sai ya ga in kai nan miliyan tankon sun yi nisa sosai da sosai. Don ka samu 2 hour ya ka dawo ka ɗan samu nan da aka yi training a kusa, so wannan shi ne ƙarshen lecture. Allah ya ba mu sa'a.